bari in ƙara baka mamaki in ɗaure maka kai game da wani lamari na ahlus sunna. Ko ka san ahlus sunna sun yarda da cewa matar annabi ta farko wato Khadija wadda suka yi tsawon rayuwa na tsawon shekaru da ita ta mutu ne ba ta taɓa yin sallah ba. Naga kuna mamaki saboda ahlus sunna sun kawo hadisin da ya tabbatar da cewa iyayen annabi yan wuta ne, ana ta kururuwa ana ta surutu. Ku gama sabawa da shi, dama ai za su kawo muku hadisi na gaba da ke nuna matarsa ita kuma matarsa Khadija ta mutu ba ta taɓa yin sallah ba a rayuwarta tunda Allah ya halicce ta har ta rasu ba ta taɓa yin sallah ba. Kuma sun manta fa daman sun ce ita ce mace ta farko a zamanin annabi da ta fara musulunta, ita ce farkon musulma a zamanin annabi, amma tsawon shekarun da ta yi ba ta taɓa yin sallah ba. Kuma kada ku manta da daman cewa sun tsara dukkanin wani na gewaye da annabi, duk wani jinin annabi sai ka ji an ba da wani labari ko an ba da wata fassara ko an ba da wani bayani da ke nuna maka shi wannan mutumin dan wuta ne wanda ba zai shiga aljanna ba. Na farko an faɗi cewa iyayen annabi wanda suka haife shi uwa da uba dukkansu ‘yan wuta ne. Na biyu an gaya muku cewa iyayen shi wato bafannin shi ‘yan uwan shi na gurin uba tun daga ƙanin baban shi har zuwa yayyin baban shi su Abu Dalib su Abu Dalib, Abul Mutallib, su wane ne, su Abu Lahabi, Aba Jahali, dukkansu an tabbatar dukkansu ‘yan wuta ne. Duk wani wanda yake da alaƙa da annabi ta ɓangaren mahaifi, danginsu duka ‘yan wuta ne, har kakan shi ma ɗan wuta ne. Abbasu shi ma ɗan wuta ne. A'a, an dawo an ce Abbas ya rasu da shi da Abdullahi ibn Abbas, ya musulunta kai. Kuma kada ku manta, Fadima ita ma ‘yar annabi, ko kun san da cewa ita ma a tsarin hadisi ita ma ‘yar wuta ce, domin dalilin da zai sa ku gane haka. Fadima da ‘yan shi'a suke ta murna cewa suke ta ihu suke ta burga suna ta yaba ta a matsayin cewa ita ce silar addini ma, ita ce wato wadda ta cancanta. Wato na marasa da zan kwatanta muku, ita wannan Fadimar ko ka san da cewa an kawo hadisi annabi ya ce yana nan a cikin Riyadu Salihin cewa duk musulmin da ya kwana uku bai magana da dan uwan shi ba dan wuta ne. Sai kuma aka ce ita kuma Fadima ta yi gaba da Abubakar har tsawon wata shida bata yi mishi magana ba. Wata shida ba ta mishi magana. Kuma daman hadisin ya tabbatar cewa duk wanda ya kwana uku bai ma dan uwansa musulmi magana yana gaba da shi, wannan mutumin dan wuta ne. Shi ma Abubakar din da aka ce shine sahabin annabi na farko a cikin maza, shi ya fara yarda da shi. Ko kun san cewa